إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم yanzu haka muna daren juma'a daren 29 ga watan zulqada hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2021 wannan kuma Allah da shi ne kaset na 420 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarkar littafin Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki azta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da aiki da su da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi wato Darul Hadith Salafiyya wadda ke number 4 Madarka Road Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makanta ce da Albani ya gina a wannan gari na Zaria kadai dan ya isar da da'awarsa da manufofinsa. Muna fatan Allah yi da nufi, Allah ya sa albarka. A jiya in ba manta mana babu sibabi dhikri ba'da salati wa bayani sifatihi. Babun da yake bayanin musahabi ne yin zikirori bayan an gama sallama daga sallah da bayanin irin nau'o'in da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar na irin waɗannan zikirori din. Mun karanta su tun makon da ya gabata, mun kanta abubuwa da yawa a ciki inda ajiya karatunmu ya kai ya komo akan mas'alar yin addu'a bayan an sallama sallah. A dunkule jiya tun da tuna ka karanto ne a ciki na fahimci kuma wasu abin kamar yi masu nauyi. A dunkule bayanan namu na jiya shine yin addu'a bayan an sallama sallah mubasharatan daga sallama sallah madadin zikirori ka daga nu kai addu'a to wannan bai tabbata daga sunna ta manzon Allah ba sallallahu alaihi hasali kashe shiriyar manzon Allah ne dan shiriyar manzon Allah shine da ya gama sallama sallah shine astaghfirullah Allahumma anta salam minka salamu tabarakta ya dal jalali wal ikram. Sannan sai zauren zikiro da mun karanta wasu a makon da ya gabata hadisin Abdullah dan Zubair. Ina fatan fahimta. So wannan kam yin addu'a a madadin wayannan to babu shakka wannan bid'a ne. Ina fatan fahimta. Musayi ne ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yin addu'a bayan gama wayannan zikirorin to wannan babu shakka hadisai da yawa kamar da makaranta jiya sun nuna za a yin addu'o'i din ba a irin wannan lokaci din. Ina fatan fahimta. Waɗanda suka fahimci kwata-kwata ba za a yi ba kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah to wannan malamai kamar Nasiruddin Albani sun mai nakadi cewa watakila ya gafala ga waɗannan hadisan da ke nuna cewa ana iya yin addu'a din bayan an yi sallah ne. Tun daga hadisin Abu Dharr annabi na cewa inni la uhibbuka fillah ko inni la uhibbuk yace ni ina son ka annabi yace to in ka gama sallah ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika da sauran dai addu'i da ake. Ina fatan fahimta. Kuma wannan fatawa da muka bada ko wannan bayani shine magana Malam Uthaymin, magana Bin Baz, magana Albani da Lajnatud Da'ima akan wannan fatawa suka tafi insha Allah ta'ala. Muna fatan abin bai zama da rikici ba. Wannan ana magana bayan faralloli kenan. A babun sallar nafila ma kam dama wannan babu wannan sabani insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. An funci sakon na je ko? Wai kuma
za mu tashi akan wata matsala ne tana da alaƙa da hadisin da makaranta a ba, cewa annabi ya ce idan mutum ya gama sallah ahir ya sake da wannan addu'o'in cewa subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar, mutum kan ta kowane kafa 33 kan hadisin muke kenan. Hadisin da aka ce talakawa cikin muhajirai sun kai karan masu kuɗi cewa masu kuɗi sun kwashe dukkan alkhairai, su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su je jihadi, su yi zumunci kaza. Annabi ce in koya muku abin da za ku samu darajar waɗannan abubuwan da suke yi, suka ce kwarai kuwa. Annabi ce to in kun gama sallah karkata shi suka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ka faɗa so 33 cikon na 100 ka cike da la ilaha illallah, kamar da mu zo mu ji turawa na gaba kuma za ka iya cikewa da kabbara cikon na 100 din. Annabi ce idan kuka yi haka to za ku riske su inda suka wuce ku kuma za ku kamo su a nan wajen, sannan duk wanda ba ko kuma zai kamo ku ba in bai irin abin da kuka yi ba. Wannan falalar wannan zikiri kenan, ina fatan fahimci wannan abu. To akan haka ne malam sai ya kafa mana ta mas'ala na wace babun qala mas'alatu rabi'a, ci gaba da bayani kan falalar zikiri kenan. Sai ce qala al-hafiz ibn rajab al-hanbali rahimahullahu ta'ala, al-hafiz ibn rajab al-hanbali Allah ji kan jarhama yake cewa fi sharh al-bukhari a kitabun sa sharh al-bukhari shi ma sunan shi fatahul bari, hadha al-hadith yadullu ala anna adh-dhikra afdalul a'mali. Yace wannan hadisi da muka karanta yana cewa zikiri yana daga cikin koko shine mafificin ayyuka da dan adam zai yi, wa annahu afdalu min al-jihadi, kuma cewa shi zikiri har ma ya fi jihadi falala, wa sadaqa da sadaka, wal itq da kuma yantar da bayi, wa gairi zalika da wasu ayyukan alkhairin ma da yawa. wa qarru hadha al-ma'ana sarihan an jama'atin kathira min as-sahaba, an ko irin wannan ma'ana karara daga sahabbai da yawa cikin magabata. Yace minhum Abu Darda, daga cikin waɗanda aka rawaito haka a wajensu cewa zikiri ya fi dukkan ayyuka falala akwai Abu Darda wa Mu'adh da Mu'adh dan Jabal wa ghayruhuma da wasunsu, wa ruwa marfu'an min wujuhin muta'addida aidan. Hawai a rawaito hadisai marfu'ai waɗanda suke nuna cewa falalar zikiri tana sama da wato jihadi, ciyarwa, sadaka, kaza da kaza da sauran abubuwa din. Ina fata mun fahimci wannan abin. Malam ce qala rahimahullahu ta'ala, shi dai Ibn Rajab yake fada a cikin littafin sa Jami'ul Ulumi wal Hikam, yace wa qad takatharatun nusus bi tafdil adh-dhikri ala sadaqa. Nasosi sun zo da yawa suna fifita zikiri akan sadaka. Allahu akbar. Jama'a kun ga rahama Allah madaukakin sarki fa. Madadin kai baka da kuɗi kana ganin kana son alkhairi ka kasa yi. Ina fatan fahimta. To kaji akwai hanyoyin da za ka samu darajar waɗannan alheri da ake yi. Allah samu dace. Sai ce wa gaida hamin al'amal kama fi hadith Abi Darda, kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Darda anin nabi sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala yake cewa ala unabbiukum bi khairi a'malikum, ya ku mutane bana ba ku labari da mafi alkhairin ayyukanku ba, wa azkaha inda malikikum, kuma fi tsarki, aikin da fi kowane tsarki a wajen mamallakin ku shine Allah madaukakin sarki, wa arfa'iha fi darajatikum, bana ba ku labari abin da ya fi daga darajojinku a wajen Allah ba, wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda, ba ku labari aikin da yake yafi ku ciyar da zinari da azurfa. Sai ce wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, kuma yafi alkhairi gare ku fiye da ku haɗu abokan gaba. Fa tadribu anaqahum wa yadribu anaqakum, ku bugi wayansu masu bugi wayanku. Qalu bala ya rasulullah, suka ce na'am ya rasulullah, muna son mu ji wannan karatun. Qala sai ce dhikrullah, shine ambatan Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi kharajahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi. Imam Nasiruddin Albani kawai cikin shi silsila a hadisi sahiha. Wa Malik, hakan Imam Malik ya rawaito wannan hadisi fi Muwatta. Ina fatan fahimta. In kun kalli wannan hadisi din, me yake cewa karara? Nassi ne akan cewa zikiri kenan ya ɗaramma wa'annan ayyuka din. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
ina fatan fahimta. Amma za mu zo mu ji tattauna gaba insha Allah ta'ala. Me wa ka tuna da hadisin da muka a cikin Bukhari, wani ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi ka koya min aikin da zan yi daidai da mai jihadi fi sabilillah. Sai ce ala idila la, aikin jihadi ba wani abu da ke daidai da shi. Ina fatan fahimta. Sai annabi ce za ka iya, idan mai jihadi ya fita, za ku tuna hadisin cewa ka shiga masallaci kai ta sallah kai ta azumi har sai ya dawo, ka kakkauta daga yin komai ba. Ya ce wa zai iya haka? Sai ce to in ba haka ba to babu wanda zai kai mai jihadi lada. To kuma yanzu gashi annan ya ce wa khairul lakum an talaqaw aduwakum fataribu anaqahum wa yadribu anaqakum. Ina fatan kun fahimta, babu karo a hadisan. Ina fatan fahimta, sai dai in ka tsaya ka in baka ba an hankali ba. Amma in kai dodadde ne kake ce to kaga hadisan suka rikici, je an ce jihadi, yau kuma an ce zikiri. Allah sa mu dace. Bari mu karasa karanta hadisan sai mu zo kan ita wannan matsalar in particular. Wa fi sahihain ya zo a cikin Bukhari da Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, kale ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku, ma'ana ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku mallaka tashi ce, wa lahul hamdu kuma godiya gare shi take, yuhyi wa yumitu, shi ke rayuwa kuma yake kashewa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Fi yawmin, a rana mutum ya faɗa ka mi'ata marra sau 100, annabi ce karan lahu adala ashar riqabin, zai zama zai samu ladan daidai da yanta bayi guda 10. Kun fahimta? Daidai da yanta bawa guda 10. Kai Allah da falala yake da yawa jama'a. Ina fatan fahimta. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala mai girma ne. Minti na wannan zai dauke ka. Ina fatan fahimta. To kuma sai ka auna ka ga kwana nawa zai ɗebe ka kafin ka tara kuɗin da ka sai bawa guda 10. Guda ɗaya ma ko? Kafin ka sai wa, ina jin a karatun Bukhari mun iya samun ku darajar bawa fa, in za ku tuna. Akwai bawan da zai kai maka naira miliyan 5 fa. Ina fatan fahimta. To yanzu kai kafin ka tara ba ko da 'yan miliyan 1 ne, miliyan 5 fa, tara miliyan 5 kusa ce yanzu. Wataƙila cikin wani ma bai taɓa haɗa miliyan 1 a hannun shi ba, ko ba za a samu a nan wajen? Allah wataƙila bai taɓa haɗa miliyan 1 ba, wani kun haɗa da jarin shi da kaddarar shi duk ba ta wuce miliyan 1 ba. Ina fatan fahimta. To in ka lura samun bawa da iya mallaka shi a shakku ya fi tsananin wahala fiye da faɗin wannan maganar. Wannan cikin minti 30 ka gama, kuma cikin ruwan sanyi, fanka na kaɗa ka kawai, ba sai ka shiga rana ba. Haka ne ko ba haka ba? Kana ma zaune na can na surutu, kafin su gama surutun kai ka gama. Amma nabi ce za a baka ladan ka yanta bawa guda 10 faɗin wannan guda 100 din. Ka ga maganar ta je ta dawo. Falala ba a kiyasanta. Ta yi ka samu aiki ɗan ƙarami amma yana daidai da aiki mai wahala. Wannan falala Allah ce. Ina fata kun fahimta, kamar shi ita wallahu dhul fadlil azim. Ina fata fahimta. Ta wanda ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Haka cikin al'amuran Allah na fifita abin da ya so a cikin tsarin shi. Wannan kuma hikima ta Allah ce. Wataƙila sai an je lahira mu ga wasu abubuwa na, amma wasu abubuwa sun fi ƙarfin sani sai yanzu. Allah samu dace. To ba fa shikenan falalan wannan ba. Annabi ce wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta maka kyawawan aiki guda 10, ban ce lada 10 ba. Hasana aka ce kyawawa guda 10. To ko nake kyawawa ladan shi nawa ne ba mu sani ba. Annabi ya ce wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za a kankare mai miyagun ayyuka guda 10, a guda 100. Sai a guda 10 guda 100. Kai kuma ba dan iska bane, kullun kai ta sai haka tara guda 10 a 100. Ina fatan fance wannan abin. To annabi ya ƙara cewa
wa kana lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika, kuma za ta zama mai kariya daga shaidan gaba ɗaya wunin shi a wannan ranar. Duk wani shaidani zai kangare zo ya ziga ka kai saban Allah ko kai cuta ko kai wani abu, wasu abuwa dai haka ko a turo shi cutar da kai ko shi da kanshi zai cutar da kai, to Allah zai sa maka kariya sakamakon ka faɗi wannan la ilaha illallah kafa 100 din. Ina fatan fahimta. Kai manzon Allah ce hatta yumsiya, haka har ya kai ya mace, walam yati ahadun bi abdala mimma ja'a bi, kuma ba za a samu wanda ya zo da wani aiki da yafi wannan da mutumin ya zo da shi ba, illa ahadun amila akthara min dalika, sai fa mutumin da yayi aikin da yafi wannan, ma'ana yayi wannan aikin, yayi wasu ayyuka na zikirori da suka dara wannan dan, to shine kawai zai fi wannan abun. To wannan kaga hadisi na mana faɗa mana falalar zikiri, musamman wani kenan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100. To zaka samu wannan falala din. Yan uwa ahlus sunna, ina kiran kaina ina kiran mu, ina fatan fahimta. Da yawa wasu kuskura abinda ake cewa zikiri, sai aka rasa gida biyu. Yan bid'a, yan ɗariƙu sufaye, sai suka ba zikiri fawar da tafi abin da shari'a ta zo da shi. Ina fatan fahimta. Baicin sun ba shi wannan fawa ɗin, sannan kuma sai suka ba shi wasu surori wanda ba musulunci ya zo da shi ba. Ina fatan fahimta. Ina nufin fawa, su ce wai in kana zikiri ba sai ka yi ƙur'ani ba sai ka yi hadisi ba sai ka yi fiƙi ba sai ka yi kaza ba, kai za a kai lokacin zikirin ka ma sai kai ka daina sallah gaba ɗaya. To wannan kafirci ne. Ina fatan fahimta. Shine suke cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqinu, wai ka bauta ubangiji sai ran da yaqini zo maka, da ka same yaqini bauta ka tayi sai kai ritaya daga yin bauta. Shi yasa idan dariƙa ta kai dariƙa, sai a ce sai ka ji an ce wani ma baya sallah, in ya zo ya same ku na alwala ku sallah sai ku tashi, sai ce duk ku tashi na gafarta muku, saboda ɗumauta. A Sheikh Abdulrahman Abdul Khalid cikin littafinsa Al-Fikr Sufi ya ce duk wanda ya sufanci ya ɗariƙa ta mako ɗaya sai ka samu taɓuwa ta shekara 100 a ƙwalwar shi. To kai in ba hauka ba za wani kawai zo same ka ce tashi na gafarta maka, kawai wani mutum wai shi shehi saboda ya naɗa rawani ƙato, ya sa riguna da yawa, ya kawo wani carbi ya nanaɗa haka yana ta muzurai, kawai shi gidan sai ce wani gafarta maka, kuma wai gafartu. Wannan ba tatsuna muke ga muku wallahi, suna nan. Ina fatan fanci wannan abun. Duk wanda kaga inda ya kai dan dariga biga ko yana kokoi abuwan ne, amma ta kai haka abin yake a wajen su. Akwai Sheikh Abul Fatahi a Maiduguri yake, duk juma'a haka yake raba gafara. In aka zo juma'a aka zo zikirin juma'a sai a tara kofar gidan shi. In aka zo aka tarin ya zo yana dan matsuran nan, ya tsofa yana dan matsuran, sai ga ana ta tuturere ne haka. Wannan suna shiga nan, to na dama za a gafara ko na hagu, a wai shi ba zai gaba ɗaya ba, rabawa yake a makon. In ya zo sai duba haka, in yi haka, to sai kan ga Allah ka sa ina ciki. Ina fata fahimta. Wai in yi haka shir, to nan ku yan aljanna ne. Ina ba ta fahimta. In kuma sa kan yi haka kawai shar nan da su ne kawai yan aljanna. To kai ina hankali a wannan akwai hankali a wannan abu? Ina fatan fahimta. Wata ku babu hankali. Bidiyo nan na da shi cike da maganin su zaka ga mutum zai ce maka to wani tsoho aka sa makakke, wani makakken tsoho, wai to ai shi in dai kana dariƙa mutu ko baka sallah na gafarta maka, in dai dan tijaniya ne kai to na gafarta maka, ko baka sallah ko baka kaza baka kaza, aljanna sai ka je, sai mun kai ka ko baka so. Wannan shine hakikanin abin da ke cikin littafansu. Ina fata kun fahimci wannan abin. So malam zikiri baya ba wani irin wannan martaba. Kun san dalili? Idan da zikiri zai ba irin wannan martaba, me yasa Annabi Muhammad bai haka ba sallallahu alaihi wasallam? Mun kanta da ku a cikin sahih Muslim. Annabi ne yake cewa wasu al'umma za su shiga aljanna ba guda 70,000 ba tare da hisabi ba tare da azaba ba, ko
sai wani sahabi mai suna Okasha sai miƙe ya ce Rasulullahi ud'ullaha an yaj'ala min ka roƙa mun Allah sani a cikin su. Sai annabi ya ce to kai kana daga cikin su. Nan take wani mai kokari shi ma sai miƙe ya ce Rasulullahi a sani a ciki. To ko kai ne fa? Ina fatan fahimta. Sai annabi ya ce a sabaqaka biha Okasha, ma'ana wata dama ce kwara ɗayan ban kuma wani ya riga ka da ita. Hikima ta manzo Allah da iya magana ta manzo Allah bai ce a kai banda kai ba. Kaga da sai ce wayyo Allah shiga uku kenan. Ina fatan fahimta. Amma sai ce Okasha ya riga ka. Me yasa annabi bai raba aljanna ba? Ina fatan fahimta. Haka annabi faɗa hadisi na annabi ke cewa ya Fatima ya Safiya ya Abbasu ya wane ishtaru anfusakum minallahi, kowa ta shi aiki ya nemi tsira a wajen Allah madaukakin sarki. Ya ce kada mu zo lahira mutane su zo tarin ayyuka za shiga aljanna kuma ku zo ku ce ku ne dangi na, ce ba zan ina muku komai ba sai in kun zo da aiki. To ya zama annabi baya iya bada aljanna. Hadisi na nan na cikin Bukhari ko Muslim, annabi Yusuf ya ce duran da banu Isra'ila za su yi tafiya za su bar Misra a haƙo kabarin shi a tafi da gawar shi din za a tafi. Ina fatan fahimta. So da banu Isra'ila ka tashi tafiya sai suka tuno da wannan wasu ya ce to annabi Yusuf ba suka ce annabi Musa kenan. Yusuf ya ce fa duk zan da tashi a tafi da shi. Sai aka ce to amma ina kabarin yake duk a rude kuma. Kowa ya manta ina kabarin annabi Yusuf yake. Kaga ba idan da ake zuwa makabarta shehune sun ga zuwa ana ta abin nan ana ta abuwa haka ba. Aka yi ta cigiya to waye ya san inda kabarin Yusuf yake, sai wata tsohuwa ɗaya ta ce ita ta sani. Aka ce to shi kenan alhamdulillah mu je ki nuna mana. Ta ce a haka kurin bagas wata falala ce ni ma Allah ya bani yanzu ko sai a biya. Aka ce me za a biya ki? Ta ce aljanna. Annabi Musa ce to ke baiwa Allah aljanna ba tawo bace, ban isan ba da ita, ban iya ba da ita, Allah kadai ke ba da ita. In za ki nuna mu tafi ki nuna, in ba ki nuna ba kuma ki haƙura abin da ta ce to ni ko sai an ba aljanna. Shi kuma ce ni ba na ba da aljanna. Annabi Musa ulul azmi na rusuli ne. Ina fatan fahimta. To amma bai iya ba da aljanna ba. Sai da jira sai da Allah ya ce to Musa ka ce an ba ta aljanna ta nuna. Ina fatan fahimta. Annabi Musa ya ce to yanzu an baki aljanna mai barwa ya bada. Mu je ki nuna. Sannan ta je ta nuna ta ce nan wajen inda ruwan ne yake ko to ku haƙa ku gani. Aka ko haƙa tsofa ta kiyaye ashe. Sai ga Annabi Yusuf fresh ba abin da ya taba shi. Dama annabi ce Allah haramta wuta ƙasa cin naman annabawa. Kai ba fa annabawa ba, mu mun sha gani a Najeriya nan fa wasu bayin Allah masu nagarta wallahi ƙasa ba ta cin naman su. Ina fatan fahimta. A nan makabartun mu an sha koka haƙo sai ga jini, sai an ya fito ni ko za a tada tsawo. Yanzu a kwatsa makabartun da za a tona su wallahi da an gama maki. Wataƙila nan gore ke siyarwa yana ta subhanallah alhamdulillah baya ciniki, kai kuma kana ta kirga kuɗi baka isa subhanallah alhamdulillah ba. Na ba ta fahimta. Sai an mutu alahira kai ta shan mamaki, zalika yawmut tagabun. So abinda muke cewa shine in ya zama annabawa ba sa iya gafarta wani, ba sa iya bada aljanna, ko hada da wacce addu'a annabi ke cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka ghafurur rahim. Da inda Allah ke cewa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'aluhum ya'lamuna. Ina fatan fahimta. Wa yake gafarta zunubi ba Allah ba? Duk wanda ya ce ziyara gafarta zunubi suka ce ya zama arne ba. Ba mai gafarta zunubi sai Allah madaukakin sarki. Ina fatan kun fahimta. In ya zama haka dan haka baya yiwa a ce wani annabi Musa bai bada aljanna ba, annabi Muhammad bai bada aljanna ba, Allah kuma ya ce ba mai gafarta zunubi sai shi kadai. Ba yadda za a yi wani wai saboda yayi zikiri da yawa ya ce ya daina sallah, ya daina ibada, ballantana kuma ya ce shi ya wuce nan ma ya kage na yafe wasu. Ina fatan fahimta. Wannan karan farko da suka fahimci zikiri a kuskure kenan, sai suka bashi fawa, suka wuce iyaka da inda shari'a ta zo da shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka mutane su ɗebi wannan su sa su a kwandon bola aje, da haka ma sun ma kusa mutuwa, da haka in sun haɗu ma ba sa ma zikirin baka gani. Ina fatan fahimta.
ko kuma a zo da zikirin a sigar da ba haka manzon Allah zo ita ba. Ce kaga mutum ya dage malam, ya dunkul hannun shi haka malam, in akwai bakano anan ya san wannan karatun, yana dukan kirjinsa yana haka ba za ka mutum yana dukan kirjin shi ba. Ina fatan fahimta da ƙarfi ba. Wani ma wai saboda zikiri irin kwambe din nan ake irin so masal din zaga mutum na tuntsirawa, yana tuntsira gudi yana wani boni yana watsewa, wai shi yana zikiri ne na haka. Ina fatan maza kuma da mata a watse, wanda kaga sun kawo surar da ba ta zikiri ba, an kawo wani abu ne daban wanda ma anzalallahu bihi min sultan. Allah bai saukar da ba aya ba hadisi ba, gidan da aka kawo mana hadisi annabi ya ce a bakin jin za a yi zikiri. Shine dai sayyidu zakirina. Ina fatan fahimta. Da haka wannan bakarin kuskure bane wannan abun. Can zikiri ga mutum yana turkar kirji. Shi sa ga sanan zakirorin ko wallahi tallahi in sun da ciwon kirji suke mutuwa. Haka nan za ga mutum ya daina da ganga, dole ya daina ma. Wannan zakir namu na tudun wada wani katon banife ne ma lafiyayye. Suka samu suka makala mai wannan zikirin. Ina fatan fahimta. Yana na express yake sun bar shi tunda sun cinye kwaje shi sun bar shi su da yan suke jan kuɗi, shi kuma an bar shi na yawo yana express. Duk ya tsomare haka nan. Haka wannan ke shiga kasuwar mu shi ma ya zikirin ce wai ya daina wa kirji shi na ce to da kirji ba zai ciwo ba kuwa. Ina fatan fahimta jama'a, ba wuce iyaka a cikin shari'a musulunci. Da haka wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kai dan uwa ka aje kaka ce yanzu ana zagin ku yan dariƙa, ba wanda zage ku ce akai abin da kuka yi baya da asali. In kuma kun ce da asali a kawo, shikenan kawai abin da aka faɗa. Ba shi da asali, ba annabi Muhammad ya kawo ba, shi ya karantar da haka ba, abin da aka ce kenan. Ku ne kuka tsara kanku ku da shehunan ku kawai. To muka wai bangaren mu kuma mu ahlus sunna la hawla wala quwwata illa billah, da yawa kuma sai suka yi jafa'i ga zikiri. Shi kuma sai kaga an sallama sallah, wani ko astaghfirullah guda ko Allahumma ba zai ba sai ga puf kamar an kore shi, ya tashi ya gudu. Ba zai zauna tasbihi nan da ake baka ji wannan falal da makaranta fa, tudrikuna man sabaqakum wa tasbiquna man aqwane ne kaza da kaza. Ba zai tsaya wannan tasbihin ba, wannan zikiri wanda mun yi sakaci akan shi kwarai da gaske. Ina fatan fahimta. Sannan akai sallar asuba, kafin minti 5 kowa ya watse, kowa ya kama gaban shi, ba zai zauna wannan zikirorin ba. Ba kuma wani da yawansu ba wani abu za su je su yi. Zai je kunna BBC ne da Voice of America, saboda za a yi labari na ƙarya ma. To da yawa mu ahlus sunna da yawa sun janye jiki game da zikirori. Mutum kamar da mu zo mu karanta mu nan gaba, akwai falolin zikirori da yawa da mu ji. Annabi ya karantar da kana tafiya kana mene wuni ka ce subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi, annabi ce za a rubuta maka lada. Na muta'addila dan yace kuma za a rubuta maka ladan kayi aikin da ba wanda ya irin shi, sai wani da irin naka ya kara da wani tukuna. Subhanallahi wa bihamdi. To amma ka ringa faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ba shi da wani iyaka, ko da yaushe zaka iya yi, ko da yaushe zaka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da akwai ta kissa Nasiruddin Albayni, Allah ji kanshi rahama, lokacin da ya zo rasuwa tsufa ta kama shi, ya bai da lafiya, ya ce iyalan shi a ɗauke shi a kai shi kan gado, a kai shi kujera, a kai shi kan kujera. Ya ce a kawo littafi, suka ce ba za a bada ba. A haka ma sai ya yi karatu. To da ta cira shi ne sai a zauna ana karantar da shi, ya ce a ɗauko littafi kaza a ringa karantawa. Ana karanta sai ce to a rubuta kaza a rubuta kaza har a wannan lokaci din. To sai da ta kai ga ya gaja duk wani abu yana kwance, sai aka ji shi yana ta wannan tasbihai din yana subhana, sai aka ce kana ta yau ta abin nan, sai ce ina yi ne saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin rayuwar da mutum zai haɗu da Allah da ita shine ya haɗu da Allah alhalin bakin shi na ɗanye shatab da zikirin Allah. Ya ce to ina fatan in haɗu da Allah baki na ɗanye shatab da zikirin Allah. Ina fatan fahimta. Hadisin tabbata annabi ke cewa la yazalu lisanuka radaban min dhikrillah, kada harshen kai kushe yana ɗanye shatab daga ambatan Allah madaukakin sarki. To yanzu kaga wannan hadisi ne ingantattu. To mu ahlus sunna me yasa ba mu rike wannan abubuwan ba? Alhalin ba su da wuya. Subhanallahi wa bihamdi subhanal azim, kalimatani khafifatani. Ina fatan fahimta.
don haka abinda muke kira da ni kaina da sauran yan uwa ahlus sunna, wallahi kan mi wasa da zikiri. Kun ji irin alkhairin da ke cikin zikiri jama'a, ina fatan fahimta. Alkhairi ne babu iyaka, amma ba zami na bid'a ba. Muna da littafai da aka rubuta zikirori ga sunan lafiya tangar masu kyau. Akwai al-azkar na al-imam an-nawawi, an mai takhariji, an ware mai kyan da ifan da ke ciki. Ga hisnul muslim, ga al-kalimu tayyib na ibn taymiya, ga al-wabil sayyib na dalibin shi ibn qayyim al-jawziya, ga amal yawm wal layla imam an-nasa'i. Ga sunan burjik duk ahlus sunna suka rubuta. Hadisai na ka samu da isnadai tangaran zuwa abin nan, dan ba za mu dauka mun gayi ba. Haka ina kiran yan uwa musulmi mu saba wa kanmu da waɗannan abubuwa din. Kuma daga cikin fa'idojin da zaka samu ga cikin ka zama mai yawan ambatan Allah madaukakin sarki, baicin lada da kake samu ko, to zai zama ka kariya ga makiyanka. Duk wani makiyinka wallahi sai dai buga ya baka. Annabi ya buga misali a hadisi ya tabbata, wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Annabi Musa, annabi Zakariya da Yahaya kun san sun zamani lokaci guda daya. Sai Allah ba annabi Zakariya ko Yahaya ko Isa cikin su da Yahaya ko Isa cikin su biyun dai, sai aka ba shi umarni cewa ya faɗa wa al'ummar shi abubuwa guda 5, ya hana su guda 5. Sai kwana biyu bai faɗa ba. Dan wan sai ya ce ka faɗa fa ka Allah ya fushi da mu, in baka faɗa ba ni zan faɗa. Annabi Isa ya ce ka faɗa wa annabi Yahaya, ko kai Yahaya ka je kai aka sa aikin nan, amma in baka yi ba Allah zai fushi da mu, maza ko kuma ni in. Daga ciki ya faɗa sai zo har inda yake cewa mutane sai wanta ambatan Allah, kada bakin su ya bushe daga ambatan Allah. Sai ce misalin mai ambatan Allah, mai yawan zikiri shine mutumin ne da maƙiya suka taro shi, ga kibiyoyi da bindigogi AK-49 an taso shi a gaba, gadan za su hallaka shi. Sai ya tsalle faɗa wani gida wanda yake kullalle ne gidan, wata bulletproof bindiga ba ta huda shi, kibiya ba ta huda shi. Ina fatan fahimta. Don haka dan sun gama harbawa sai dai su ƙara da bullet ɗinsu a wajen, ba abin zai masa, ballantana kibiya, ballantana wuƙa da abin nan. Sai ce to haka misalin wanda ke zikiri yake. Idan kana yawan zikiri to ka samu kan protection ne na dukkan wasu maƙiya. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka in wannan so in faɗakar da mu shine mu yawaita zikirin Allah madaukakin sarki, amma mu ba 'yan bid'a bane. Ba wani zikiri za mu ɗauke shi mishi bayan da manzon Allah ya faɗa ba. Yanzu wannan ya manzon Allah ya faɗa shine in an yi sallah asuba ko, to haka za mu yi sallah asuba sai mu yi wannan din. Jawan fanci an fanci wannan abun. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi sai mu yi shi wanda babu iyaka. Wanda ke da iyaka da sifa sai mu yi shi. Wanda aka bari a buɗe sai mu yi shi a buɗan. Jawan na fata an fanci wannan abun. Allah ya sa mu dace. To wannan hadisi kenan malam ke cewa fiha aidan an abi ayyuba an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, wayo game da falalar zikiri din ya zo daga abu ayyuba daga manzon Allah yake cewa man qala 10 marra kana law kana kaman a'taka 4 anfus min walad isma'il. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, duk da malami takriji sa anan ba, cewa wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10, to zai zama kaman ya yanta bayi guda 4 ne cikin yayin annabi Isma'il. Ma'ana in kana sauri miwa kana da uzurori wanda shari'a ta san da su, ba za ka yi zaman kai guda 100 din nan ba, to sai aka ce za ka in guda 10 kawai. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah zuwa kwara 10 sai ka tashi kai. To shi ma zaka samu ladan kawai mene, kaman ka yantar da bayi guda 4. Jawana fata an fanci wannan abu. Wani shi ma daga cikin falala ta zikiri. Hawa yau al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Nasa'i sun fitar da hadisi daga Ummu Hani radiyallahu anha, wadda ya ce ta Abu Talib, yayin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ce, cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala laha, lalle manzon Allah ya da mun Allah tabbata a gare shi ya ce da ita, sabbihillaha mi'ata tasbiha, ki tasbihi ga Allah kafa 100, kice subhanallah kafa 100, fa innaha ta'dilu mi'ati raqaba min waladi isma'ila, tana daidai da yan tabayi guda 100 cikin annabi Isma'il, ma'ana cikin larabawa.
wahmudi Allah mi'ata tahmida, ki gode wa Allah sau 100 ki ce alhamdulillah, fa inna ta'dilu laki mi'atu farasin, to in kika faɗa ka yana daidai da raƙumi a dawaki guda 100 muljamatun musrajatun tahmilin alaihin fi sabilillah, waɗanda an sa masu linzami, an sa masu silke da sirdi wanda kin bayar da su a je jihadi fi sabilillah. Kun gane ma'ana mutumin da ya ba da raƙumi 100 ko doki 100 a je jihadi aka ga kokari, to nika ce alhamdulillah za a baki wannan lada din. Wa kabbirillaha mi'ata takbira, ki ce Allahu akbar shi ma kafa 100, fa inna ta'dilu mi'ati badana, yana daidai da raƙumi guda 100 muqallada, waɗanda an sa masu alamomi na aikin hajji, mutaqabbala, waɗanda kuma irin aikin hajjin da Allah ya amsa. Kun fahimta? Daidai da yake da ka kai hadaya na raƙumi guda 100 shi ma. Wa hallilillaha mi'ata tahlila, sannan ki gode wa Allah ki ce la ilaha illallah kafa 100 shi ma. La ahsibu illa qala, ban wato ina tsammanin annabi ya faɗa game da falan la ilaha illallah cewa yi tamla'u ma bainas sama'i wal ardi, ladanta zai cika tsakanin sammai da ƙasa. Wala yarfa'u yawma idhin li ahadin mithlu amaliki, ba kuma wanda za a kai wa Allah irin aiki irin naki, illa an yi attabi mithli ma atati, sai da in ya zo da irin abin da kika zo da shi. Ina fata mun fahimci wannan abin. Wannan shi ma hadisin sahih, Albani inganta shi silsila sahiha. In ka gane ki nace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ko wallahu akbar, wannan ka faɗe su 100 to shi ne ka samu ladan mene bayi guda 100, sadakar mene dawaki a fi sabilillah guda 100, sadakar mene hadaya ta raƙuma guda 100, sannan kuma kai ladan ka zai cika tsakanin sammai da ƙasai. Wannan falala dan Allah ba ta shi zikiri ba, sai an ƙaro na coge. Ina fatan fahimci wannan abun, Allah samu dace. To wannan kaɗan kenan daga cikin falaloli da yawa da suke zo na falalar zikiri din. Sai dai inda muka ce iskali tun farko muka ce za mu dawo kan shi ne, to magana cewa kuma da aka hadisin an muke cewa ba abin daidai da jihadi wajen daga addinin Allah fa, shine al-imam ibn qayyim al-jawziy cikin littafinsa al-wabil as-sayb ya ba da amsa a takaice cewa idan an tafi jihadi don da ke zaune gida, wana zaune gida yana ta zikiri yana yawan abutan Allah maɗaukakin sarki, wane ya fita jihadi amma ba ya yawaita zikiri, jihadin kawai ke, yana ta kwambi ne, yana son wasaltin, yana train ɗin bindiga, yana ta abin nan ko abin da yake kenan, in an zo a harbi ya yi harbi. Wane kuma ya tafi jihadi ɗin, yana wancan aiki na jihadi, sannan yana yawan ambatan Allah maɗaukakin sarki. Ina fata kun fahimci wannan abun. To in ka kalla tun da ka karkasun za gane da karatun yake. Idan aka bar wancan da ke zaune gida yana ta zikiri da wancan mai yaƙi mai harbi da bindiga da tara da suka ɗin nan, in an gwada waɗannan guda biyun, to shine wannan mai zikirin ya fi wancan zallan jihadin kawai. Ina fatan fahimta. Amma wanda ya tafi haɗa da jihadi da zikiri, to shine ba wani wanda zai wani aiki da zai kamo shi, saboda aka ga ya aikin da wannan da ke gida yake yin shi, sannan ya ƙara a kan shi. Shi kenan yadda malamai suka fassara hadisin cewa babu iskali a cikin shi insha Allah ta'ala. Jama'a na fata an fahimci wannan abun ko? To Allahul musta'an. Ban sani ko akwai tambaya kafin mu ci gaba daga sauran karatuka din. Na'am. To ina ganin sai a buɗe littafi mu dunkufa cikin shi sauran hadisin insha Allah ta'ala. Malam ke cewa ko wa haddathani umayt bin bistamin ko nan ne za ta shi ko na'am. Malam ce wa haddathani umayt bin bistamin al-aishi قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم قالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم
بمثل حديث قتيبة عن ليث إلا أنه أدرج في حديث أبي هريرة قول أبي صالح ثم رجع فقراء المهاجرين إلى آخر الحديث وزاد في الحديث يقول سهيل 11 فجميع ذلك كل 33. مالتي حدثنا أمية بن بسطام الأيشي. أمية بن بسطام الأيشي يا بام حديثي يتي حدثنا زريع يتي يزيد بن زريع يا بام حديثي قال حدثنا روح يتي روح يا بام حديثي عن سهيل دغ سهيل عن أبيه دغ بابنسا عن أبي هريرة دغ أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi annahum qalu ya rasulullah su sabe sun ce ya manzon Allah zahaba ahlud duthur bid darajatil ula ma abota wadata sun tafi da darajoji madaukaka wannan imil muqim da ni'imomi wanda suke tabbatattu bi mithl hadisi qutayba iya kawo irin hadisin da ya gabata nan qutayba bin sa'id an laysa daga laysa dan sa'ad illa annahu adraja fi hadithi abi huraira sai dai shi anan ya shigar da hadisin abu huraira qawla abi salihin fadin abu salih thumma raja fuqara'ul muhajiri ila akhir al hadith. Ina fatan fahimta a wacce ruwa sai zama kaman abu salih shine ya kawo summa raja fuqara'ul muhajirina, amma a wannan sai zama a cikin sulbul hadisi din ne na hadisin abu huraira ne. وزاد في الحديث كما يقرأ عن حديث يقول سهيل سي سهيل دان أبي صالح كتوا 11 قفا 11 فجميع ذلك سي زما دكان وأنن زي هذا مكا 33 kenan. Ina fatan fahimta. So akan wannan matsalin sai malai ke cewa taqaddama anna hadha mimma fahimahu suhail min tafsiri aya. Wannan yana ga cin abin da shi suhail fahimta tafsirin ayar. Misali shi yana gan sai ka ce subhanallah sai ka gama 31, ina fatan fahimta. Walhamdulillah 31 wannan ko 11 madadin nawa kenan? Subhanallah walhamdulillah ko ne zama 33 ko shi sai abu salih fanci me za a ce ko ne 11 ne shine zai hada ba da 33 to wanda wannan kuma ya tabbata cewa kuskure ne. Ina fatan fahimta cewa ya tabbata kowanne ana nufin guda 100 ne kamar da mu je 33 wanda mu zo mu ji inda annabi ke cewa qala tamamal mi'a la ilaha illallah. Jama'a fatan fahimci wannan abun Allah samu dace. مالن جوا حدثنا الحسين وحدثنا الحسن بن عيسى قال أخبر ابن مبارك قال أخبرنا مالك بن مغول قال سمعت الحكم بن عتيبة يحدث عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال معقبات لا يخيب قائلهن أو فاعلهن دبر كل صلاة مكتوبة 33 تسبيحا و33 تحميدا و34 تكبيرا. مالك يتي حدثنا الحسن ابن عيسى حسن بن عيسى بام حديثي قال اخبرنا ابن مبارك يا بام حديثي قال اخبرنا مالك بن مغول مالك بن مغول يا بام حديثي قال سمعت الحكم ابن عتيبة حكم دان عتيبة ياتي ناجي حكم دان عتيبة يحدث عن عبد الرحمن بن ابي ليلى yana kawo hadis daga Abraham dan Abi Layla an Ka'ab bin Ujra daga Ka'ab dan Ujra ar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shi kuma daga manzon Allah tsira da mun Allah sabata a gare shi kala annabi ya ce muaqibatun akwai wasu abubuwa masu biyo baya daga al-aqib biyo baya sannan wasu malamai sun fassara shi muaqibat abubuwa masu yawan maimaituwa. Ina fatan fahimta. La yakhibu qailuhunna mai faɗin su baya taɓa taɓewa. Akwai wasu abubuwa masu biyo bayan sallah kuma ake yawan maimaita su kullum mai faɗin su baya taɓa taɓewa. Aw fa'iluhunna shakka ta mai ruwaya ko dai annabi ce la yakhibu qailuhunna ko ya ce la yakhibu fa'iluhunna.
duk dai ma'anar shi guda ɗaya ne. Dubura kulli salatin maktuba, bayan kowace sallah ta farilla, sai ce 33 tasbiha, mutum yi kafa tasbihi kafa 33 shine subhanallah kafa 33, wa 33 tahmida, yace subhanallah kafa 33, wa 34 takbira, kabarbari kuma kafa 34. in an lissafa kama nawa kenan? Kafa 100. annabi ce to duk mai faɗin waɗannan bayan sallah to wannan mutum baya taɓewa. jama'a na fata an fanci wannan abin. Allah samu dace. to imamu sun cewa qala haddathana nasr bin ali al-jahdami qala haddathana abu ahmada qala haddathana hamza az-zayyat an al-hakam an abdurrahman ibn abi layla an ka'ab bin ujra عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال معقبات لا يخيب قائلهن أو فاعلهن 33 تسبيحا و33 تحميدا و34 تكبيرا في دبر كل صلاة. ما حدثنا نصر ابن علي الجهضمي. النصر بن علي الجهضمي يبان حديثي قال حدثنا أبو أحمد يجي أبو أحمد يبان حديثي قال حدثنا حمز بن الزيات حمزة الزيات يا بام حديثي عن الحكم دق الحكم عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى دق عبد الرحمن دق أبي ليلى عن كعب بن أجرة دق عبد أجرة شيونا صحابي نمزان الله صلى الله عليه وسلم الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا سامر دق منزان الله تياد أمين الله سبت أغريش ياتي mu'aqibatun wasu abubuwa masu biyo baya ko kuma masu yawan maimaituwa. in an ce masu biyo baya ana nufin kenan bayan an sallama sallah, maimaitawa kuma fa saboda ana yin sa akalla sau 5 a sallah kenan. la yakhibu qailuhunna, mai faɗin waɗannan abubuwa baya taɓewa. kun fahimta me ma'ana baya taɓewa? bai irin shiga uku ɗin nan a ce wani ya shiga uku. ina fatan fahimta. duk yadda ya shiga matsala in ya miƙa hannu Allah zai bashi mafita a ciki, domin alkhaiba da alkhizan kusa abu ɗaya ne. kai kana cikin bukata inda kake sa rai za a maka sai a ƙi maka, to wannan shine ka taɓe kenan. Allah raba mu da taɓewa duniya da kiyama. aw fa'iluhunna, ko mai aikata su 33 tasbiha, shine tasbihi kafa 33, wa 33 tahmida, ba godiya ga Allah kafa 33, shi ma shine alhamdulillah, wa 34 takbira, sannan kabarbari guda 34 shine Allahu akbar fi duburi kulli salatin. idan har zan mutum zai faɗa ka bayan kowace sallah, to Allah zai sa ba zai taɓe wannan mutumi ɗin. jama'an fahimci wani abun ko? wannan ma ƙari ne na falalar wannan zikiri ɗin kenan. ina fatan fahimta. sannan wannan ya ƙara mana siga madadin waccan, ko da ke za mu je a gaba, ka cike da la ilaha illallah shine ɗari ɗin ko? to ya halasta ka cike da mene? Allahu akbar. jama'an fatan fahimta. to kun ga akwai wata siga ma ta hadisi wanda ta tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Nasiruddin Albani inganta hadisi cikin Tamarun min fi ta'liq ala fiqh sunna, cewa sahabi Zaid dan Thabit da Abdullah dan Umar, bayan annabi ya karantar da su wannan zikirin ko, sai suka kwanta bacci. a farci sai suka mafarkin cewa an zo an tashi an ce jiya annabi Muhammad ya karantar da ku tasbihi kafa 33 kaza da kaza, sai suka ce eh. sai aka ce musu yanzu ku mai da shi zama kafa 25, amma cikon na hudun za ku sa la ilaha illallah ne. misali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. kun gane? kun fahimci wani abu? subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kafa 25 zai hada guda nawa kenan? tunda guda hudu yanzu. subhanallah ɗaya ko, walhamdulillah 2, la ilaha illallah na 3, Allahu akbar na 4 ko ne in kai shi adadin 25 guda nawa kenan? guda 100 kenan. da gari waye suka je suka ga manzon Allah ga mafarkin da muka yi, sai annabi ce to haka ne, gaskiya ne, ku ci gaba da yin wannan din. ina fatan fahimta. to in ma ta cika ce mai maka ma ya tabbata hadisin manzon Allah, annabi ya ce ka'in guda 10, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kafa 10 kawai ka tashi. ina fatan fahimta. to yanzu ya za ka yi kenan?
wasu ka ce za ka haɗa, amma abin da zai ke shi ne ikhtilafu tanawwu ne. in ka ga dama kai wannan mai guda subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, in kuma ga dama kai mene wannan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 na ɗari ya zama mene la ilaha illallah. ina fatan fahimta. ko kuma ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar na ɗari ya zama mai kenan Allahu akbar kuma. jama'a na fatan fahimta. wannan ikhtilafu tanawwu da kai yayi daidai. Allah samu dace. shi ma haka din zaka yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar in kai 10 shikenan. a ƙwara 30 kenan zai bayar. an fahimta ko? subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kafa 10 shikenan ya wadatar. wa alaikum salam. ta wata sabuwa gobe magwaje ce wata bama wata sabuwa kenan. yanzu kai yan bida sai yau karatun duk su ake zaga ne ai a dan daga ko shi wannan ai carbi ne kawai, sai dai iyaka wancan carbi mai kididdiga mai ƴaƴa ana ganin su, shi kuma wannan carbi mai counting ko ba haka ba, dukan carbi ne kawai. da wanda ake wani dan siri daga ana dan makala a hannu haka, ina fatan fahimta. da wannan mai kat ko da an wuce wannan mai kat din ko hanzu ana shi a Abuja ne naga wannan gayin mala. kai Allahu akbar, kai ana wata tsaye a duniya mala. wani mutum ne aka nuna mun shi ya ja kaya Abuja, ya ja nerin mutanen Najeriya biliyoyi ya kwashe, amma aka zo karatu muna wani masallaci da muke karatu amma malam haifan yana mana karatu a nan abin nan era 11 kenan ko FCDA. ya zai gan shi ya zo da wani carbi irin carbin wani mai tsada ne, wani mai kyalkyali haka za ga ana yawo da shi ana wani abin nan ana ta nuna mutane ka san na wannan so special. ina fatan fahimta. wasu kuma nan na fara ganin wani abin kaga ana mutum yana zaune fa ana ta surutu shi wani cat wallahi ya wajen aiki ai ba a fullo da bayar kaza kuma wani cat yana tasbihi ne kuma haka dai. ina fatan fahimta. haka to wannan da wannan malamai suka ce duka magana ingantacciya cewa amfani da abin da ke shi ne ke ce as-subha, waccan suna ce as-subha elektroniya, wani suna ce ta as-subha wannan bi'a da ake da shi din. magana ingantacciya shine ita kanta kalmar subha din larabawa na asali ba su da ita a yaran su gaba daya. na biyu karo kenan. na biyu annabi hayyara su bai san wani abu mai suna subha ba. da haka hadisin da suka ce wai shine hadisin ne falalar carbi, malamai suka ce to tun anan makon fadi tun da laraba ba su da subha, annabi san subha ba to kuma zai ce ya faɗi hadisi na faɗin falalar subha. Allah sa kun gane. suke cewa ni'mal mudhakkiru as-subha. malamai suka ce hamma in haka ne da sai a ce to as-subha ai ana cewa at-tasbih ana mene an-nafila, at-tasbih ana mene an-nafila kenan sai ni'mal mudhakkiru an-nafilatu kenan, in ma da haka za ta tafi da shi ko ba haka ba. so babu wani hadisi kwara ɗaya zo yana faɗin falalar wannan carbi da ake rike da shi. akwai wani mawaƙi da ya rubutu yana yaban manzon Allah, na faɗin irin kayan da manzon Allah ya bari, shine anan yi lissafa cewa annabi har da carbi ya bari, ya bar munbari, ya bar wani, ya bar kaza kaza. malam suka ce to wannan ƙarya ne, ina samu wannan karatun tukuna ya faɗa mana hadisin. ina fatan fahimta. don haka malam Nasiruddin Albani a cikin silsilar da'ifa ya ragarga da wannan magana. Bakar Abdullahi Abu Zaid har littafi rubuta musamman subha tarihuha wa ahkamuha, juz'i guda ɗaya nan ku ɗauka kanta, ya tattake wajen gaba ɗaya, ya kawo tarihin, ya kawo maganganu suke cewa suna ganin ai wasa'il ne. kun gane wai mutum madadin in yana yi zai manta, ai bai tarbiyanci kanshi akan haka bane kawai. ni dai gashi ban da ita, kuma na san dukkan kunan ahlus sunna mafiya zai ɗaiɗai ko wanda kansu bai waye ba tukuna har yanzu tukuna watakila, amma na jin ba wanda ke rike da carbi kuma kullum sai tasbihin nan. ina fatan fahimci wani abun, in dai ka sabo da kanka ba abin zai hana. don haka ba daidai ba ne rike wannan carbin ya ɗanwa da wannan na ƙs ɗin da wanda za a danna da wanda za a ja, dukkan su rike su bid'a ne wajen yin tasbihi. sannan kuma malamai suka ce yana da illoli shi tarbin. na farko akwai shagaltarwa, mutum ba zai sa a ran shi yana tasbihin ba kawai saboda ya san akwai wannan alamomi da aka kawai zanga abin nan.
wanda inda mutum yana kirgawa da kanshi ne zai zama very conscious akan abin da yake kirgawa. Ina fatan fahimta. Sannan kuma ya kai ga riya ta shiga a cikin abin, sai ga mutum yana rike da shi yana ta wani fankama wai yana rike da carbi mai kaza da kaza, wani wasu ga ya naɗa shi wai mai 1000 ne gashi nan. Ina fatan fahimta. Wani kuma aka yi abu shi ke sai gina barazana, a in dai da wannan wallahi tallahi to mun ji gashi nan da a hannun kuma arna sun dame da sai ku buga duk su mutu a huta ko duk musulunta. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah ya ji Malam Isa wazirin Kano, kun gane shi Malam Isa wazirin Kano, aka ce alga wata malam wani yake wai yana cewa zargi kaza da kaza, yana aibata zargi, yana aibata carbi. Sai ce carbi ko ce, sai ya ɗauko nashi ya ce wannan ko ce ya ce carbi uwa haka ya ce ni ma na zage shi je fatan mu ce gaba. Ina fatan fahimta. Da yake malami ne ya san wannan tarka ce kyauta abin nan, so da haka rike shi din ba daidai bane. Malaman suke ganin wasila ne, sun manta cewa bid'a akwai mahada akwai idafiya. Yaya manzon Allah yayi shine karatunmu na jiya. Ko da ga ibada ta zo da hadisi, to kuma kana buƙatar ka san me shiryen manzon Allah, how has he applied it, ya manzon Allah ya aiwatar da wannan abin da ya karanta, ya sabbansa suka yi. Sabbansa suna yin hasali manzon Allah kamar hadisi ne a cikin Abu Dauda, annabi ke cewa mata da ya gansu, ya mata ku ringa yawan tasbihi, ku ringa kirga kuma da ƴan yatsunku ne. Annabi ya ce ai tasbihi kuma ya ce mene, a kirga su da ƴan yatsu. Da haka shi ma manzo Allah da yake da ƴan yatsu ke kirgawa, sabansa da ƴan yatsu ke kirgawa. To idan wani zo ya kawo wata siga ta wannan abin, to za a ce kaka ya kawo jingine a cikin abin da shari'a ta zo da shi da yadda za a yi da shi kuma. Ina fatan fahimci wannan abin, cewa wai wasu suna zamanin sabai, wasu suna aje duwatsu suna kirgawa, ko kuma suna aje kwallon dabino. Malam Bakar duka ya bubbuge wannan cewa hadisai da ba su tabbata ba. Ina fatan fahimta. Ballantana su zama dinin za a ce a yi carbi a yanzu. Da haka ba daidai ba da riƙewa ɗin gaba ɗaya malam. Abin da ya kamata shine kirgawa da hannunka, musamman lafazin da ya zo wa a'uduhunna bil anamili da ƴan yatsu. Al anamil jami'an mula shine kan ɗan yatsa, wannan kan ɗan yatsa. To haka ake so ka kirga shi da ka gani kan ɗan yatsa haka. Ina fatan banta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Sai ka kewayo kai 10 kenan. In ka ƙara ka isa ciki shine tafiyarka, dawowa waje shine dawowarka. Ina fatan fahimci wannan abu. Ciki tafiya, dawowa tafiya. Dawowa shine abin in ka dawo kai 10 kenan, in ka tafi ka dawo kai 10, in ka tafi kai 30, sai ƙarasa ƙwara ukun ka kenan. Da wannan ƴan yatsu ɗin shine lafazin da hadisi zo da shi. To amma wasu kuma suna yi sai su haɗa da wannan yanka ɗin, musamman an dace kuma ya yi daidai kowane uku ne. Ina fatan fahimta. To wannan shi ma saɓanin abin da annabi faɗa kenan, dan annabi ce a kirga da hannun dama sannan kuma da ƴan yatsu, kan ƴan yatsu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi datar da mu. Shikenan malam ko? Lalle mutane su je sami littafin nan a wannan as-subha din, musamman yanzu ana samun kayaniya. Wasu na gan cewa ai in an yi kadai a tada jijiyoyi akan abun, ban ga yanda annabi kuma wani ce maka ka a tada jijiyoyi akai. Allah sa kun gane ga yadda annabi kuma shi da kanshi ya ce shirya annabi shine kaza, sai ce to amma wannan abun ba haka annabi ba, kuma haka yace ba, amma dai babu komai. Saboda kai mai da kai mahaukaci. Allah shi kyauta. قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا أسباط بن محمد قال حدثنا عون بن قيس الملائي عن الحكم بهذا الإسناد مثله. مال مسلم حدثنا محمد بن حاتم، محمد بن حاتم يا بام حديثي. قال حدثنا أسباط بن محمد، أسباط بن محمد يا بام حديثي. قال حدثنا عمرو بن قيس الملائي، عمرو بن قيس الملائي يا بام حديثي. عن الحكم دغ الحكم بهذا الإسناد، وانشي إسناد يا غباتا mithlahu, irin wancan hadisi da ya gabata cewa za a kabbara guda 34 ne. Ina fatan fahimta. Malik ya qala haddathani Abdul Hamid ibn Bayan al-Wasiti qala akhbarana Khalid ibn Abdullah an Suhail an Abi Ubaid al-Mudhiji
قال مسلم قال عبيد قال مسلم أبو عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 فتلك 99 وقال تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. مسلم يتي حدثنا عبد الحميد ابن بيان عبد الحميد دم بيان الواسي أبام حديثي أخبرنا خالد ابن عبد الله خالد بن عبد الله أبام حديثي عن سهيل دغ سهيل عن أبي عبيد المذحجي دغ أبو عبيد المذحجي قال مسلم يكي cewa Abu Ubaid maula Sulaiman ibn Abdul Malik barran ba na Sulaiman dan Abdul Malik an Ata ibn Yazid al-Laythi daga dan Yazid al-Laythi an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda ar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shi kuma daga manzon Allah tsira da min Allah tabbata a gare shi kale yace man sabbaha Allah fi dubri kulli salatin duk wanda ya tasbihi ga Allah bayan kowace sallah je mun bayani cewa dubri kulli salatin a wata rayin kaida cewa al-makatuba dan kaka zo kai bayan sallar nafila 33 ne ya faɗa kafa 33 wa hamidallah 33 ne ya gode wa Allah kafa 33 wa kabbara Allah 33 ne ya kabbara ga Allah kafa 33 fatilka 99 hakan ya zama kafa 99 kenan wa qala tamamal 100 cikon nadarin sai ce la ilaha illallah ba an bauta bisa cancanta sai Allah wahdahu la sharika la shi kadai ba tare da abai da abokin tarayya lahul mulku wa mulki nasa ne wa lahul hamdu godiya ta ce wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma Allah mai iko akan komai ne sai annabi ya ce gufrat khatayahu wannan mutumi za a gafarta mai laifuffukansa wa in kanat mithla zabadil bahr ko ta kai kumfar teku to za a gafarta mai laifukansa. Ina fatan fahimta duk yawan zunubin kakka ji shakka shi za a gafarta ma sakamakon faɗin wannan zikiri din. Allah sa mu dace. Za mu ja barki da na so a ce wai mun kare babin ne saura rabin hadisi ko malik ya haddathana muhammad bin sabbahin قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن سهيل عن أبي عبيد عن عطاء عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله. مسلم حدثنا محمد بن الصباح محمد بن صباح يا بام حديثي قال حدثنا إسماعيل بن زكريا إسماعيل بن زكريا بام حديثي عن أبي عبيد دغ أبي عبيد عن عطاء دغ عطاء عن أبي هريرة دغ أبو هريرة الله قال مسجد قال شيء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mithlahu sai kawo irin wancan hadisi da ya gabata. Ina fatan fahimta muslim yayi mutaba'a ne ya goyi bayan wancan riwaya din. Allah sa mu dace to wannan shine karshen babin da malai ta tara mana insha Allah ta'ala muna ga mu dan ambaci wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin Allah ya amfanar da mu da ku gaba daya da wannan abubuwa kuma za mu ja barki anan insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah. Hal yajuzu li muslim an yusallima bin nasi ne misal lazi an yusalliya lin nas bin nasi kenan misal lazi umuru 14 wa huwa laysa bihafidh alquran kamilan. To kun ji ya halarsa dan shekara 14 mutane sallah alhalin shi bai haddace Qur'ani gaba ɗaya ba. Ina fatan fahimta idan ya zama su ba sai Qur'ani ba shi iya za halarsa ringa masalla kamar da gabata a can cikin Sahih Bukhari ya zama shi ya iya karatu ba shar'i sai da Qur'ani ba sai ya zama sura ƙwara uku kawai iya ko kuma ku iya guda uku ba ma kun fahimta ya halarsa mutane sallah amma ba daidai bane bai daga cin shirye magabata. Ina fatan fahimta kullum ana so manya su zama su ne manya masu hankali da kaza su zama su ne a gaba sai fa inda suka gaza ne to haka sami yaro sai shiga a gaba yi masa wani abu insha Allah ta'ala. Allah samu da kan wani ya dauki wannan a matsayin sunna cewa ai ga sahabi Amr bin wancan hadisi na cikin Sahih Bukhari Abu Salama
cewa gashi yana yaro dan shekara 7 yana sahabbai limanci a can ƙauyensa ne shine iya karatu su ba su iya ba. Da haka wannan ba sunna bane mu samu yara ƙarara mu ce su za su yi mana limanci, sai dai a gwada irin kes ɗin da suka tsanci kansu. In an sami irin sai su, amma yanzu kamar yadda muke garin nan da manya alarammomi yan shekara 20-30, ai ba daidai bane kuma a samu wani ɗan shekara uku ce zai mana sallah. Allah sa mu dace. abuna ka faɗa da Allah ka ba mu lada, kurakuran Allah ka yafe mana. Allahumma qasim lana min khashyatika ma taqulu bi baina ma'asatika wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu waritha minna waj'al tharana ala man zalamana وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.